Yauwa ƴan uwa, wannan shine continue na bidiyon mu na yadda ake haɗa application a cikin Sketchware. Idan ba ku kalli sauran bidiyon wanda muka yi ba, duka za ku samu link ɗinsu a description ko kuma a website ɗinmu. Duka za ku samu wasu bayanai wadda muka yi da waɗansu abubuwa da suka shafi Sketchware. Kuma sannan za ku iya kallon waɗancan bidiyon wanda muka yi. Sannan kada ku manta ku yi subscribe a wannan tashar, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne a duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Sketchware wadda kuka yi downloading, wadda ne muku bayanin yadda za ku sami irin ta. Kamar yadda kuke gani sai ku buɗe ta kamar haka. So bayan nan wannan ne project ɗin da muke yi, wannan ta saman nan, daga nan sai ku danna ta kamar haka. Daga nan sai ka danna wannan restore. To kamar yadda kuke gani, idan ba ku manta ba a nan muka tsaya. Na ce muku daga nan za mu yi yadda daga wannan page ɗin zuwa home page na application ɗin. So kamar yadda kuke gani, kuma sannan a yau za mu yi running ɗin shi insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan gurin da aka rubuta main ɗin sai ku zo ku taɓa shi kamar haka. Daga nan sai ku danna wannan plus ɗin ta nan gurin, sai ku danna ta kamar haka. Bayan kun danna ta sai ku sa mata suna. So za ku iya sa mata home. Kamar yadda kuke gani, kamar haka ma yayi, kamar haka. Saboda kai dai ka gane me ka yi. So ya danganta da irin application ɗin naka da za ka yi. Idan application ɗin naka akwai drawer sai ka danna ta kamar haka. So app ɗin namu mai drawer ne saboda muna so mu koya komai da komai ne insha Allah. Sannan kuma caji da sauransu dai wa'innan abubuwan duk za mu bar su saboda muna buƙatar sa a cikin app ɗin da muke haɗawa. Kawai daga nan abin da aka hiding dai kawai keyboard ɗin nan na rubututtukan da kuke gani, sai ka dawo wannan gurin na ƙasan nan, sai ku danna wannan gurin da aka rubuta hiding kamar yadda kuke gani ya ɓace. Daga nan sai ka danna add a nan gun. So bayan ka danna, yanzu ka gama da wannan. So sai ka dawo cikin shi wannan home ɗin, dole ka koma cikin shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan ba komai, za ku ga nan gurin an rubuta home da muka rubuta iya home haka. So ga tumbanin wannan duk rabu da ita, za ta rubuta sunan application ɗin a gurin ne. Mu yanzu abin da muke so, dole muna so mu sa wani abu a cikin nan gurin ne wadda za mu yi amfani da shi domin ya kama nan kafin mu zo bidiyo a kan gurin kenan. To don haka za mu ɗauko wannan na biyu kamar yadda kuke gani. Sannan za mu ba ta full screen kamar yadda muka yi a wancan bidiyon. So daga nan kawai za mu ɗan yi misali ne saboda muna so kawai dai abin ya buɗe ya kasance daga wancan home, daga wancan pejin ya kama zuwa nan kenan. Abin da muka ce za mu yi kenan a wannan bidiyon. So bara mu misali, bara mu samu koda button ne sai mu ɗan saka kamar haka. So saboda kawai dai kada a ce ba a sa wani abu a gurin ba ne. Kawai za mu ɗan yi misali shi ne kafin mu zo bidiyo a kan shi mu cire. Kamar yadda kuke gani. To wannan mun ɗan yi misalin shi ne, shi wannan button ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ku dawo wannan gurin da layukan nan guda uku, sai ku danna shi, sai ku zo wajen library, sannan sai ku kunna wannan abun nan ɗin kamar yadda kuke gani na kunna shi. Wannan app component and design kamar yadda kuke gani. To bayan ka kunna shi, abin da za ka yi ka zo wannan gurin event ɗin domin ka creating ɗin activity ɗin da zai kai ka wancan gurin. Ma'ana back end na shi wancan application ɗin naka da kake front end ɗin shi a can. So kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe maka nan gurin akwai wasu abubuwa da za ka yi. In ka zo wajen wannan component ɗin, akwai add component da za ka yi. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka sa Intel. Za ka iya sa mata iya ma sai ka yi add. Sannan sai ka ƙara danna kamar haka. Sai ka ɗauko wannan time ɗin, shi ma sai za ka iya sa mai T kamar yadda kuke gani, sai ka yi add. So daga nan sai ka zo ka ƙara shi wannan component ɗin naka wanda zai ɗauko ka daga wancan ɗin zuwa screen zuwa abun nan naka kenan. So bara mu je mu ɗauko abubuwan da za mu yi amfani da su. Za mu ɗauko set screen. Sannan za mu ɗauko start activity. Sannan za mu ɗauko time. Sannan za mu ɗauko, so kamar yadda kuke gani, sannan za mu ɗauko finish activity kamar haka. So na farkon nan za mu danna shi, sai mu danna wannan T ɗin. Sannan shi wannan na biyun a minti nawa da 'yan sakani nawa da sauransu za ku lissafa. Za ku iya saka, ina tunanin za ka iya saka kaman 300 seconds kamar haka dai, kamar yadda kuke gani. Wannan na farko, na biyun kuma nan gun da aka rubuta Intel ɗin ne, ka danna shi kamar haka, sai ka yi adding ɗin wannan I ɗin da kai. Nan kuma daga nan, daga main activity ya kai ka home activity kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi. So idan kuka yi wani abu ba kuka kasa, sai ku sake kallon bidiyon saboda tambayoyinku ba za mu iya amsa su ba. Wani lokacin za ku ga har rufe layi na nake saboda yawan kiran ku. Sai ka zo wannan again, kuna gani start activity ɗin ne, ma sai ka zo ka danna shi, sai ka tick ɗin wannan I ɗin da kai. Wannan abin da kai sai ka danne shi kamar haka, ka ɗauko ka zo ka jona shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. Komai da komai yanda yayi.
So yanzu za mu je mu running wannan application namu, sai ku save da abin da kuka yi, daga nan sai ka danna running. So za mu jira shi ya gama building nashi domin ya gama mana. Idan har ya yi ɗau time sosai zan yanke gurin, amma insha Allah ma duk ba za ta gagara ba. Za mu jira shi domin kowa ya dinga ganin, kada ku yi tunanin ko muna tsallake wani guri a cikin bidiyon namu. So za mu jira shi har ya gama mai installing ɗin shi domin buɗe shi ku ga abin da muka yi. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana building nashi, ya riga ya gama wuce duk wa'innan abubuwan da muka jajjona da duk abin da muka saita. Dan haka yanzu zan yi installing na application ɗin zuwa cikin wayata kamar yadda kuke gani. Zan ba da allowing na Sketchware ɗin domin ta installing ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani. Zan danna install. Ok, yanzu zan yi opening ɗin shi. Kun ga wannan logon da muka saka. So daga nan za mu jira shi.